tsohuwa kin fito kina ta cin gindi, cin bura. Sai yaran mu ne musulmai, me yasa ba za ki ci naku ba? Sai na to ki ci mana. Ki ci. Uban waya hana ki. Allah ko. Si, matan nan ko, ina ga kira son ci gindin uwarki ko? Zan ci bura ubanki. Zan ci mai cin gindin uwar mamanki. Bana tsoronki. Kin ji me nace miki? Bana tsoronki. You don't reach like that. I never knew. Ya zan yi sani cewa musulmai sun fi Christian daɗi. Ai ban sani ba sai yau. Bala'i. Sai kuma shi dan arewa je same ki yace miki cewa yace miki cewa ai ya taba sani na ya mace. Ya taba kwana da ni. Bari in yi balance. Yace miki ya taba cin alfa. Ko shi Nura ne yaje ce miki ya san ni a ya mace. Kai, bari in ga miki ma tukunna. Sunan Nura ya fita bakinki. Kin ji me nace miki? Dan gindin uwar mamanki sunan Nura ya fita a bakinki. I'm not your mate. At the first place, you are older than me. Respect your age. Dan gindin uwarki me yasa kika je kika sauke video? Me yasa kika yi blocking dina? Kin yi blocking dina ne saboda kina tsoron in yi video ki gani. Na riga na baki my peace of mind. Hadibi ma baki magana yanzu ba, I will not even talk to you. Bazan ma koma ta kanki ba saboda jahila ce ki. Kina fakewa ne da addini, munafikar addini ce ki. Sannan bari baki dalili daya wanda na sani cewa yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa kika sauke wannan video. A iya karatunki na Islamiyya baki samu koyarwar cewa musulmi zai iya auren Christian ba, kuma kika fito kika zage kika bude bakinki saboda baki san me kike yi ba. Shegiya da baki kaman durin saniya. Kin fito kin zo kika ce me zai yi da wacce ba Christian, me zai yi da arniya wacce ba ta sallah. Kika gane kuskuren kika sauke wannan video, kika yi blocking ina don ubanki. Shegiya yar bara'uwa. Ni din ce na riga na zame miki ciwon ido, ba yanda zaki da ni. Wallahi bana tsoron ta mutu ko ta rayu. Kin ganni nan na fi ki rashin kunya. In kina jin notin kanki ya kunce, ni nawa notin kai na fi naki kuncewa. Ki fita sabgata, wallahi ki fita sabgata. Shegiya yar bura uba, kin aje hanci kaman bututun shedan. Kina da bakin kira ki zagi mutum har kina zagin halittan Allah. To ai ke baki kai ba. Yar bura uba, ubanki na kirkiro mutum ko uwarki ce take kero mutane. Ke baki ga munin ki ba? Yar bura uba, kin ganki kuwa? Shegiya, ke tun ta kare miki ma da kike yawon raba gindi da ba duk free kike bayarwa ba. Ban ga namijin da zai ɗauki kuɗin shi ya baki wai ya ci ki ba. Me zaka cika gani? Ta kare miki. In dan arewa kike so ki ci, je ki ci. Bai dame ni ba. Nura kuma kwalelin kura da hanta na rantse miki da Allah, baki isa ba, baki kai ba. Wannan ya riga ya fi karfinki. Kin ji ko? Ya riga da ya fi karfinki. So ki fitar da sunan shi a bakinki. Sannan wannan zagin da kika yi, kika fito kika zage shi har kika hada da mahaifiyarsa, to uwarki kika zaga, dangin dun uwar mamanki. Shegiya kawai. Kina jin haushi ni ne na sa gatan ki ya wawage ya bubude, ko ni na sa ki je kina yawon raba gindi? Ni na ga miki da babban murya kuma zan sake faɗa, ba dan bura uban da ya isa ya fito a social media nan da muke ciki. TikTok, Facebook, Instagram, ba dan bura uban da ya isa ya fito ya ce ai na taba cin alfana biyata. Da babban murya. Don uwar mamanki. Baki isa ba. Baki kai ba. Kuma na gaya miki, idan har kina jin kin cika, ki daina fakewa da addini, ki daina kawo magana. Kina ma da abin da zaki faɗa ne bayan na addinin ma? Baki da shi kike fakewa. Kuma duk mai ilimi ya san me yake yi, ya san me kike nufi. Da furfura a kan ki fa, da girman ki fa, da shekarun ki fa, inna haba gogo.
shikenan ni na tsole miki ido. Ni na tsole miki ido. Daga cikin su dai zan iya sallamar miki da mutum ɗaya. Na baki dan arewa, amma kin ga Nura wallahi tallahi kwalelan kura da hanta. Ba abinda zaki yi akai. Ba abinda zaki yi akai. Baki isa ba. Baki kai ba. Kin bani last warning. Ai an ce mutane ne suke hana ki, suke dakatar da ki. Idan kika yi niyya kika fasa zina aka yaka haife ki. Kin ji me nace? Wallahi tallahi duk abin da kika yi niyyan yi min, kika fasa zina aka yi aka haife ki. Kuma daga babban murya ni zan gaya miki, ke da girmanki da shekarunki da duk shekarun da kike jin kin yi a matsayinki na musulma, ni na sani ina rayuwa da mutane da yawa. Na ga wa'anda kawai suna rayuwa ne a cikin musulunci saboda an haife su ne a musulmai, amma ba sa yin abin da musulunci ya ce. To ke kina ɗaya daga cikin su. Akwai mutanen da yawa da ba su isa su nuna meye musulunci ba. So if you want to do all this, if you want to be doing all these things, ki dinga tunani. Kin gane ko? Nin nan ga da kika gani, na ci uwar ki rashin kunya, na ci uban ki rashin mutunci. Kina gani na haka nan da kika gani, na fi ki rashin kunya. Na fi ki rashin kunya. Kin bi kin addabi rayuwa na saboda gindi, saboda bura, saboda kina da farko kin ce saboda gindi na ne dan arewa yake kuka. Yanzu kuma kin dawo kin ce ina shanye musu ruwan jiki. Ta ina? An ga miki kowa kaman ke ne? Abin da ke tunani kenan? An ga miki kowa kaman ke? Duk inda mutum ya ga bura jikin shi na rawa yana so ya ci. Gaskiya matan nan ko ina ga watan cin uwarki ne yazo. Wallahi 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 ki fita sabgata, ki fita sabgata, ki fita sabgan Nura, ki fita sabgata, ki fita sabgan Nura. Na fi ki rashin kunya, na fi ki rashin mutunci. Ki kama girman ki, kama shekarunki. Idan kuma fadan kike son ki yi, na ce miki dan girman Allah, dan girman Allah, ki cire maganan addini ki yi da ni. Ki just cire wannan maganan addini da kike fakewa da shi din, ki yi da ni kawai. Challenging din ki fa nayi. Nace idan kika cika yar halak, haifaffiyar yar halak, kuma kina kishin addinin ki, ki bada ikki ma dan arewa ya aura. Na rufe miki baki. Na rufe miki baki. A TikTok din ma wayannan pucin da ake yi ana tunanin ba mu sani ba, duk muna sani. Mu dai in gaya muku dai, in muka ce muna son mutum ba yanda kuka iya da mu, haka nan za ku yi hakuri ku bar mu da masoyan mu. Haka nan za ku yi kokari ku yi hakuri ku bar mu da masoyan mu. Kuma mu dai idan kuna tunanin cin mu ake, abinda muke so cin mu suke yi, shi yasa muke son su. To ba za su ci ku ba, ba za ku habin wannan test din ba. Kwalelan kura da hanta, ba abinda za ku yi game da wannan lamarin. Sai a fita sabgar mu, aje a ci gaba da ba matsofi gindi suna ci, aje a ci gaba da basu suna ci. Dama expired gindi ne kike dauka kina yawo da shi, nonuwa kuma ya riga ya koma abin da ya koma. So ba abin da zaki gaya mu, in dan wannan ne dai na san kishi ne irin namu na mata, amma kuma zaki yi kishi akan abin da baya san ki? Ta ina? In ba dakikanci da wawanci ba, shegiya jaka kawai, yar bara'u ba. Kai ki kama kanki, wallahi kai ki kama kanki, sai na ci uwar mamanki.